Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan gyaran dokar zaɓe a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya buƙaci 'yan Najeriya su ƙara yarda da tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. An gudanar da bikin sanya hannu a gaban manyan jami'an gwamnati, ciki har da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas da shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Bajamiya-Mila. Shugaba Tinubu ya ce dimokuraɗiyya tana bunƙasa ne ta hanyar tattaunawa mai ƙarfi, gaskiya da riƙon amana, da kuma ingantaccen gudanar da harkar zaɓe domin kaucewa ruɗani da tauye haƙƙin masu kaɗa ƙuri'a. Ya jaddada cewa duk da amfani da fasaha, zaɓe a zahiri haƙƙin ɗan adam ne. Ya ce mutum ne ke kaɗa ƙuri'a da hannu, ana ƙirga ƙuri'u da hannu, kuma mutane ne ke sanar da sakamakon zaɓe. Fasaha na taimakawa wajen isar da waɗannan sakamako. Dole ne mu guji matsalolin na'ura, tsoma baki da kutse. Shugaban ƙasa ya kuma bayyana cewa dole ne Najeriya ta yi la'akari da ƙarfin fasaharta, musamman gami da amfani da yanar gizo wajen yanke sabuwar yadda za a rika watsa sakamakon zaɓe. Sabuwar doka ta biyo bayan muhawara mai zafi da aka yi a majalisar ƙasa kan shashi na 60 wanda ya shafi hanyar watsa sakamakon zaɓe gabanin babban zaɓe na shekarar 2027. A majalisar dattawa zaman ya rikice yayin da 'yan adawa suka nemi a kada ƙuri'a kan damar barin watsa sakamakon zaɓe da hannu idan watsawa da yanar gizo ya gaza. Bayan kada ƙuri'a, sanatoci 55 sun amince da a ci gaba da amfani da watsa sakamako da hannu, yayin da 15 suka ƙi amincewa da ƙudurin. Irin wannan saɓani ya faru a majalisar wakilai lokacin da aka gabatar da ƙuduri na dacewa da matsayar majalisar dattawa ta hanyar tura sakamakon ƙuri'a da hannu. Duk da cewa 'yan majalisu da dama sun nuna rashin amincewa, kakakin majalisar ya bayar da umarnin shiga zaman sirri. Tun da farko, majalisar wakilai ta amince da wani salo na ƙudurin da ke wajabta watsa sakamakon zaɓe ta yanar gizo kai tsaye zuwa dandalin sakamako na zaɓe na INEC. Ƙudurin dokar, wanda ya haifar da damuwa a faɗin ƙasar, yanzu ya zama doka. Shugaba Tinubu ya tsoma baki tare da ci gaba da ƙarfafa ƙarfin fasaha a hankali. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.